mai keke bi shi cikin kwando maza mai kwando haka duba shi akan keke lalle mai keke haka bi shi cikin kwando gayu na kanawa yan yara kuta ka yara manyan yara wata ta yi cikin shegelin ta ci rabon suna ku gaya mata ta yi ƙarya ba ta da komo ko rana mai neman arziki san bai jin tsoron birrana halo da tambarin soyayya ya za ka kai ni can rana ta ko ka zo garin sarana ya za ka banni ni kan hanya da kai nake kana kallona na wuce kana jibina sokar ka mai da ni wata sauna ya za ka bar ni gindin bishiyar da an dasa ta domin rana yara yara manyan yara da tambarin soyayya ya za ki kai ni can rana ƙaunar ki ce take min rana ya za ki yarda ni can adawa da wure ki min rukun ɗan gata ni ce na ce ta bi duk rana a gare ki na fa komai suna baza ki rukun soyayya karki suke in zama komawa yara manyan yara shi cikin kwando maza mai kwando haka duba shi akan keke lalle mai keke haka bi shi cikin kwando gayu na kanawa yan yara kuta ka yara manyan yara gayu na kanawa yan yara kuta ka yara manyan yara wata gata biyar gayas ne ta kai kullum wata babodi ta yi ciko ta yi fum mutumin gano ba a biyar mu da rudu kullum halo da tambarin soyayya taura tuna ta dai sai daidai in ka hada ta za kai daidai harshen ka za ka zamto newa in kai hakan fa ko ba daidai hauka da hankali sun daidai in ka hada su ko ba daidai hauka yana nufin kaucewa mai hankali yana nan daidai yara manyan yara mai keke bi shi cikin kwando maza mai kwando haka duba shi akan keke lalle mai keke haka bi shi cikin kwando mai keke bi shi cikin kwando maza mai kwando haka duba shi akan keke lalle mai keke haka bi shi cikin kwando allo ne wallahi shi ne mai gashi ne da farin riga ko tuma masifa ka ga irin da yake kai yo Allah nuna ma almu wallahi ta'ala to na ma sai almu sai sarki kai da rawa yake wallahi ta'ala kan ga kafsa ne ka gani sararin soyayya kauna da madafa sararin soyayya mai yaran zafi sararin
Allah bar mu amma ira ba Allah ku dan yi mana bayanan dan mana shigo mana ba da ana kawo bare kan ne zuwa ne ya ga sami ne musu wa'annan mutane ya zami ya gisa da nuna ba ai shi ne sun ga ya yanzu a yana da bodyguard ai shi ne kan mutum wannan shi ne alinu shi ne da bari riga yayin da furmun zuwa wannan ina mu gunje same shi a haka same shi ka san irin wa'annan sun gani ni yanzu labarin da nake son ba tunda kuna jin labarin waƙoƙi na duka sunan kansu da na rediyo da na bidiyo sun wadata gari ko ba haka bai kai malam mu ba wannan da Allah wai ba ki gane ni bane ba bari ya ba mu story mu ba jiya da alinu muke jira da san danja to idan ban yi waka sun hau sun yi rawa ba za su burge ku a malam mu ba wannan malam ku kaga sai da muka wake yayi wake yayi hello yeah Oh, kin san ni ne tsandan jami'ai. Wato idan na fara waka kai ne. Wato kun san din nan kowa riga ya san irin waka. Wallahi jirgin namu ne dan samu matsala. muna so kai mana wakan haija. To isanga. fara isanga ya Kuna so muku waka sanga? Kun samu yan mata kun samu kun ga. Ai lale. Ayya. Wato lokacin da na yi waka na studio ko? Alkali. Su Tupac kin gane su Nelly. Dan Bairo da dan Shata da dan Ashirin kin gane. Yawwa sai akwai Muhammad kuma da ba suna daga waje. Duk sun zo. Lokacin da nake studio ne wannan waka haifiya kin gane ku. Yes to yanzu bari mu kin san idan na waka ta ina. Yes. Yawwa. To yanzu bari muku waka. Bari muku wakar ni kaina da rera a cikin studio kuma na baza mata bubu yawwa kin gane ko a cikin gari yawwa hayya ai ki san Musa ni lokacin da nayi waka tuka so mun hada kafa da Allah sa su gano Wannan sun gano. ya aka ne baba ni ma ba ta tashi ku bari kawai biyu kuma haɗa kai tunda ni ma dai ta tashi min kawai mai keke yi shi cikin kwando maza mai kwando haka duba shi akan keke lalle mai keke haka yi shi cikin kwando gayu na kanawa yan yara fita ka yara manyan yara na kanawa yan yara fita ka yara manyan yara na kanawa yan yara fita ka yara manyan yara wata ta yi cikin shegelin ta ci ragon suna ku gaya mata ta yi ƙarya ba ta da komo ko rana mai neman arziki san bai jin tsoron birrana halo da tambar